ga bako. Assalamu alaika ya madaniyu, salamu alaika ga bako. Assalamu alaika ya madaniyu, salamu alaika ga bako. Ikon Allah na tabbata kai sai Allah, na yi alwala dangi ku biyo ni muje mu yi sallah. Sai dai ni bako ne ku ɗauko gwadon alƙibla, amma in tambayi ku shin kun san kiblar Allah? Shine manzan Allah mai kwana sallah, mai yaye illa. To shi nake burin ku gaya musa cewa yau dai ga bako. Assalamu alaika ya madaniyu, salamu alaika ga bako. Yan wana shin kun san girmar fadar manzon mu? Ga bako. Fadi da isar ta ya zarce watuni na ɗayan mu. Ga bako. Amma fa akwai jama'a ta yaya wuri zan samu? Ga bako. Sannan tsarkinsa ya fi gaban mu kansa kusan mu. Ga bako. Dan mu najasa ne, shi ko tsarki ne, shi na gaban tsarki ne. To rijalun lahi shi nake so yau ku gaya masa ga bako. Rabbul alababi kamar salati linki goma, kowanne ɗayansu ya zarce nauyin kaba al'umma. Na san halai da sahabu mai su baya nadama, a saka da sharifai jikokin farda masu ma, da waliyai nasa tafiya ta nisa, kudafan karyin kasa. Tijjani da gausi na maula ku gaya wa ma'aiki ga bako. Assalamu alaika ya madaniyu, salamu alaika ga bako. Alhamdulillahi yau gada gaban mamarsa, kuma na ji uwa ba ta kyarar ɗatun laifinsa. To barayin duka ta zuba mini kan in nisa. Assalamu alaiki uwata na batula amsa, sayan barkis kuma kar da ni kosa, a cire mini wasa. Ya umma ina roko ki gaya wa ma'aikin Allah ga bako. Assalamu alaika wanda ya je makarantar Allah, Allah ya gwada masa yanda ke yin kowace sallah. Assalamu alaika wanda hannunsa ya zamta na Allah, assalamu alaika wanda idonsa ya zamta na Allah, assalamu alaika wanda kafarsa ta zamta ta Allah. Abin da yake yi rabbi yake alkawar suka kulla. Assalamu alaika ya najalul awati kidaha, assalamu alaika ya gata ni idin rawaha, assalamu alaika ya man sara fil layli fasaha, assalamu alaika ya man nurul jannata. Assalamu alaika, salamu alaika, salamu alaika. Mamata na baka, yayana sun zamto naka, dangina na baka, abokanai su ma na baka. Tilas ne ni yabe ka Ahmadu, yan faɗi halayenka, in motsi a cikinka, in yi shiru a cikinka, in jazaba a cikinka, kuma in yi suluki ya madaniyu ka ce ka karbi zuwan bako. Assalamu alaika ya madaniyu, salamu alaika ga bako. Alhamdulillahi yau gashi mun shigo alkarya, to ni dan ƙauye ne to ku rika ni mu tsallake hanya, amma duk taurin dawa ba ta taurin waken suya, domin da kwai kuma ba laifi ko kasa laya. Kai ku bar jayayya, ku dai mi soyayya, ku kara tsarkake niyya. Doga na kofa dan Allah ku gaya wa ma'aiki ga baku. Mai haske kafin wani haske, shi haskensa daban ne. Mai aya
kan wata aya shi ayarsa daban ne, ko a cikin littattafai shi na littafinsa daban ne, a cikin annabta ma shi annabtarsa daban ne. Anya kokon gane shi dai mai girma ne sannan mai faɗi ne. Ni dai roƙon da nake dangi ku gaya musa cewa ga bako. Assalamu alaika ya madaniyu, salamu alaika ga bako. Ni daɗin da nake ji Ahmadu da an kira zai amsa, sannan nisan bawa Hamidu baya ganin nisansa. Idan ya yarda ku gaisa da can zai miƙo hannunsa, idan ya nemi ku gana kan minti ka ganka gabansa. Ga taushiya hannunsa, ga kamshi a jikinsa, ga hasken bakinsa. To assalamu alaika hujjar Allah, to har yau ma ga bako. Gafara gare sa wannan har makiya sun shaida, hankuri da kawaici wannan ya zama mai al'ada. Bai taɓa na abinci bale ya kai shararsa ya yada, kuma ko yaro ne in ya kira sa baya ganda. Ko manzan Allah mai girma daga Allah, mai kau da kushin jallalla, ya rabbi ka aika mai Jibrilu ya ce masa yau ma ga bako. Assalamu alaika ya madaniyu, salamu alaika ga bako. Samarin farbayi wa Allah ya zama kominsa, ya zama magana, ya zama ta shiru, ya zama motsinsa. Waye kallonsa ya zamta cikin kallon sarkinsa, waye ke yanke hukunci rabbi ya dau zancensa. Sai an hafsa wanda babu kamar sa a ciki da wajensa, shi komai nasa na Allah ne, to yau ku gaya masa ga bako. Kai nauya yi wa Allah yawa bayan Allah, yawa Isa yawa Musa baki da wakala, yawa Yakubu da ranar ya ja su a sallah. Tabbatacce ne shi kowa bar shi ya guji Allah, ko ga zakin Allah mai kariya Allah mai rarrashin Allah. Tabbas na san baya kyara, ku gaya musa cewa ga bako. Assalamu alaika ya madaniyu, salamu alaika ga bako. Ya rabbi ka bani kular da ta gagari kowane bawa, bana bawa me iya bani ita ko shiwa. Rabbi sani zamanto ni ne inuwar kowace inuwa, sa'in zamani ne sinadarin samun dacewa. A cikin hadararka ka cire mini shakka, ka daɗan albarka. Rabbi sani zamani ke kai sakon Ahmadu kowanne sako. Na tuba ilahu kaman abuwa don ruhin sidi, korin bege ne ke koren begen ziljudi. Ya rabbi kamar sirri na yabo da ba a haddi, kaman baituka masu tsare ruhi rangadi. Sa'in zamto sa'idi kuma in zama fardi, domin salatin hadi, domin shehu na baban sheha cewa ma'aiki ga bako. Assalamu alaika ya madaniyu, salamu alaika ga bako. Assalamu alaika ya madaniyu, salamu alaika ga bako.